Yadda Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hari kan Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana hare-haren a matsayin babban aiki, sannan ya yi kira ga gwamnatin Iran ta watsar da makamanta. Tun farko, ministan tsaro na Isra'ila ya bayyana cewa Isra'ila ta ƙaddamar da hari kan Iran, inda aka ji ƙarar fashewar abubuwa a faɗin ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan makonni ana yi wa juna barazana da kuma ƙoƙarin cimma yarjejeniya kan aikin nukiliyar Iran. Ga abubuwan da muka sani. Me ya faru a Iran? Jim kaɗan bayan ƙarfe 9:30 agogon Iran. Kafofin yada labarai a Tehran suka bayar da rahoton jin fashewar abubuwa a babban birnin ƙasar. BBC ta nuna yadda hayaƙi ya turnuke a saman dandalin Jamhuri Square da kuma Hassan Abbas Square. Hakanan an samu rahotannin fashewar abubuwa a wasu biranen ƙasar, kamar Isfahan da Qom da Karas da kuma Kermanshah. Har yanzu ba san wace illa hare-haren suka yi ba. Kamfanin dillancin labarai na Iran, Tasnim ya ce an rufe sararin samaniyar Iran tun daga lokacin da aka fara jin saukar har-haren. Trump ya bayyana lamarin a matsayin babba kuma mai ci gaba. Wane martani Iran ta mayar? Isra'ila ta ce ta gano cewa Iran ta harbo makamai masu linzami zuwa ƙasarta. Amma ta ce tana aiki wajen ganin ta kakkabo su tare kuma da kai farmaki a wuraren da take ganin barazana ce. An ji ƙarar fashewar abubuwa a birnin Haifa na Isra'ila da kuma wasu yankunan ƙasar. Sai dai babu tabbas ko makaman ne suka fada kan biranen ko kuma ƙarar kakkabo su ne. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, kamfanin dillancin labarai na Bahrain ya bayar da rahoton cewa an kai harin makamai mai linzami kan cibiyar gudanar da lamurra ta tawaga ta 5 ta sojin ruwan Amurka da ke ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan ma'aikatar harkokin cikin ta ƙasar ta ce an kunna ƙarar ankararwar faruwar bala'i. Sannan ta buƙaci mazauna birnin su kwantar da hankalinsu amma su garzaya wuraren boyo mafi kusa. Ma'aikatar tsaron Qatar ta ce ta yi nasarar daƙiƙe hare-hare da aka yi niyyar kai mata. Kamar yadda kafar yada labaran gwamnatin ƙasar ta ruwaito bayan an ji kararrakin fashe-fashe a Doha, babban birnin ƙasar. Ƙasar ce ke ƙunshe da sansanin sojin saman Amurka na Al-Udeida, wanda shi ne mafi girma a yankin Gabas ta Tsakiya. An gargaɗi Isra'ilawa daga yin dandazo a wuri ɗaya kuma an gargaɗe su kan zuwa makarantu ko ayyuka har sai idan hakan ya zama dole. Hukumomi sun ce waɗannan sharuɗa za su ci gaba da aiki har zuwa ƙarfe 8 na dare a ranar Litinin. Kafofin yada labarai a Isra'ila sun kuma ce an rufe tashi da saukar jiragen sufuri a faɗin ƙasar. An dakatar da sufuri a yankin wasu manyan kamfanonin sufurin jiragen sama na duniya sun dakatar da zirga-zirga a wasu sassan Gabas ta Tsakiya. Kamfanin sufurin jiragen sama na Lufthansa na ƙasar Jamus ya ce ya dakatar da sufuri zuwa birnin Dubai na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a tsawon ƙarshen mako. Da kuma zuwa manyan biranen Isra'ila da Lebanon da Oman, har zuwa 7 ga watan Maris. Hakanan ma kamfanin sufurin jiragen sama na Wizz Air shi ma ya dakatar da sufuri a Isra'ila da Dubai da Abu Dhabi da kuma Amman a Jordan har nan da 7 ga watan Maris. Kamfanin sufurin jirage na Virgin Atlantic ma ya ce zai dakatar da sufuri ta sararin samaniyar ƙasar Iraki na wucin gadi, kuma ya soke tafiyarsa daga London zuwa Dubai a ranar Asabar. Hukumar sufurin jiragen sama ta Kuwait ta ce za ta dakatar da dukkanin zirga-zirga zuwa Iran har sai abin da hali ya yi. Wasu ƙasashen yankin, kamar Iraki da Jordan su ma sun rufe sararin samaniyarsu. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce ta rufe wani ɓangare na sararin samaniyarta na wucin gadi, domin yin kandagarki. Kamar yadda kafar yada labarai ta gwamnatin ƙasar ta ruwaito.